Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Snaz Novels TV. Har ila yau, muna cikin karanta muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Snaz Diya ta wallafa shi. Kada ku manta idan wannan ne zuwanku na farko ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ƙwarai, biri ya yi kama da mutum, ita wannan Sadiyan matarsa ce da ta rasu. Kuma kuna matuƙar kama da ita, wataƙila ya yi tunanin ita ce, kama ko yanayi, ta faɗa cike da mamaki, kuna kama sosai, don na ga hotonsu a falonsa lokacin da na je bincike gidan shi. Allah sarki, shi ya sa ya shaƙe ni, yana cewa me yasa na yi ƙaryar na mutu, ina so in je gidan Aiman ɗin. A'a ba huruminki ba ne ba, babu kowa sai mai gadi, kuma ke barista ce, ba police officer ba. Ok, ba damuwa, amma don Allah ina son ka haɗa ni da wani na jikin Aiman saboda turo ƙofar da aka yi ne ya saka ta yin shiru tare da sauke kanta ƙasa. Ku shigo bismillah, Ahmad ya faɗa yana nuna musu gurin zama. Bayan sun gaisa, Nazir ya yi saurin cewa me yasa ba za a bar mu ga Aiman ba, ko sau ɗaya ne, za ku gan shi a kotu ai. Alamin ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce muna ta ƙoƙarin samun lauya, duk wanda muka tunkara kuɗi ne suke saka mana mai yawan da ba za mu iya biya ba. To shi ne muka zo mu ƙara roƙarka a janye wannan ƙara har lokacin da Allah zai sa Sabina ta dawo. Na san za ta faɗi gaskiya. Kana nufin Aiman baya da kuɗin da za a sama masa lauya? Ina yan uwan nashi masu kuɗi? A cin an rasa wanda zai tsaya masa? Yallaɓai, Aiman ya ɗan samu matsala da family ɗinsa. Shi yasa dukkan suke ganin ba za su iya haɗa masa kuɗi masu yawa ba. Sannan duk lauyan da muke nema baya neman ƙasa da 5 million. Kuma kun ƙi bari mu gan shi, bari mu san abin yi. Shikenan, Aiman ya samu wata baiwa Allah da za ta tsaya masa ga ta nan, ya nuna barista, sannan ya ci gaba da cewa idan ku na ce zan bar wannan shari'ar ta tafi a iska, to iyayen yarinyar ya za su ci? Abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Barista sauki ajiyar zuciya sannan ta ɗago ta kalle su. Kar ku damu insha Allahu, ɗan uwanku zai Sadiya? Al'amin da Nazir suka farca a tare, sannan suka miƙe tsaye. Murmushi dai ta ce ku zauna mu yi maganar a tsanake. Ta yaya hakan zai faru? Ta yaya hankalinmu zai kwanta? Dama ashe baki mutu ba? To wace ce muka binne? Nazir ya faɗa lokacin da hawaye ke sauka daga idanunsa. Amma ka san wanda ya mutu baya dawowa. Ita wannan sunanta Salima. Ahmad ya yi maganar yana kallon su. Amma ko kamar ya zo ɗaya? Ba wai irin haka ba, cewar Al'amin. Wallahi ba ni bace fa wadda kuke faɗa. Sunana Salima, kamar mu ce kawai ɗaya. Ta ya zan yarda da hakan? Kama ɗaya yanayin jiki, hatta murya? Kar ki yaudare mu Sadiya. Kawai ki mana bayani. Tun da na buɗe idona nake ganin ki a gidanmu, tare muka taso, tare muke yin komai, ta ya zan kasa gane ki? Ya ƙarasa maganar yana kuka tare da fiddo wayan shi. Don Allah kar ka kira kowa, kar ka ɗaga masa hankali, ka bari in maka bayani. Dole na kira Umma, kina nufin zan yarda ba ke bace? Sadiya, abin da Hajiya ta miki bai kamata ya shafe mu ba, saboda mun damu da ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana kallon Ahmad kafin ta ƙara cewa shikenan Ahmad zan dawo daga baya. Ta faɗa tare da ɗaukar jakarta. Da sauri Nazir ya riƙe hannunta ƙam, wallahi ƙafa ta ƙafar ki adda. Masu sauraro kuna ji fa ana wata ga wata. Ta tsorata ainun yadda ga ya riƙe mata hannu, cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin ƙwatar hannunta, amma ya ƙi saki, sai da Ahmad ya kira wasu daga cikin yaransa suka raba hannunta da na Nazir, shi ma suna ta dukan shi sannan ya cika. Kuma daga shi har Al'amin sai da aka riƙe su sannan ta fita. Ahmad ne ya kai ta har gida, har za ta fita daga motar yayi dariya ya ce, amma kin janye ko? Girgiza kai ta yi, a'a zan tsaya musu, zan wanke mai laifi kamar yadda na alƙawari. Halaccin da za ka min shi ne, kada ka yadda Mujahid ya ji abin da ya faru don Allah. Da sauri ta ɗauki jakarta ta shiga cikin gidan. Ganin babu motar Mujahid ya sa ta wuce faɗin Rufaida. Nokin ta yi sannan ta tsaya tana jira a buɗe mata. Ya Shamsu ina yini? Lafiya lau Salima shigo mana. Shiga ta samu guri ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna. Shi kuma da kanshi ya shiga ya kira mata Rufaida. Barista ba da kin dawo ba, yanzu na dawo amma kin yi sauri. Shamsu da ya zauna ya ce barista ɗazu mijin naki ya yi min bayani, baya so kuma ke kin dage. Murmushi dai tare da sauke idon ta ƙasa, amma na faɗa masa cewa dole sai ya yi haƙuri saboda yanayin aikin ki ya gaji hakan.
Murmushi ta sake yi sannan ta miƙe tsaye ta ce an Rufaida bara na wuce. Shamsuddin ya murmushi sannan ya miƙe tsaye yana faɗin a'a ni fita ma zan yi. Ya Shamsu wallahi dama kawai na zo na ce maka na dawo. Yanzu ma zuwa zan yi in ɗaura girki. Kai zamanka anti bara na ci. Tana fita Rufaida ta biyo ta a farfajiyar gidan suka tsaya. Ya kuka yi kin ga Aiman ɗin? Na gan shi anti amma ba mu tattauna tare ba. Bare in san abin yi. Me yasa? Labari ne sosai fa ko mu ƙara safa ɗina. To mu je ba matsala. A falo suka zube barista Salima ta faɗa mata duk abin da ya faru. Sannan ta ƙara da cewa dama Mujahid ba so yake ba. Kawai na haƙura da abin ya fara zama matsala. Kar ki ce haka Salima. Ke dai don Allah zaki kuma ba abin mamaki bane don kina kama da Sadi yadda suke faɗa. Yana buƙatar taimako tunda har yanzu bai samu lauya ba. Anti Rufaida, dama kike kawo min labarin wallahi anti ina tsoro da ƙyar aka ƙwace ni a hannun wani ɗan uwan nasu. Kar ki damu da wannan. Idan kin musu bayani za su fahimce ki. Mama da baba da sauran danginki duk suna raye. Idan ma ba su yadda ba, ba ke bace Sadiya. To zan ƙoƙarta in gani Allah ya bamu sa'a. Amin ya rabbi, bara na koma na ɗan barki ki huta. To anti na gode. Rufaida na fita ita kuma ta shiga kicin ta ɗaura girki. Ta nufi ɗakin Asabe ta kira don taya ta. Umma don Allah ki kira Baba Hassan wallahi Sadiya na gani ga Al'amin ne shaida ne. Al'amin ya gyara zama sannan ya ce tabbas ita ce amma ta ƙi nuna ta san mu ta ƙaryata cewar ita ce Sadiya. Umma ta ɗan goge hawayen idan ta ce wanda ya mutu baya dawowa amma tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ku yi haƙuri ni ba zan ƙara kiran kowa game da batun Aiman ba don ba su ƙaunar shi. Ɗazu Malik ya zo mun yi maganar da shi kan zai nemo wani lauya. Umma ita Sadiyar ita ce za ta tsaya masa kuma bata nemi ko sisi ba. Abin yana ɗaure min kai. Anya ku ba gizo take muku ba? Wallahi Umma ba gizo bane ki shirya mu je har station ɗin. Ok, bara na shirya Islam mu tafi. To Umma. Bayan ta yi wanka ta yi sallah azhar hankalin ta sam ya kasa kwanciya. Kawai zuciya ta rika faɗa mata koma station ɗin ta samu wasu bayanai tun yanzu. Da sauri ta naɗe abin sallah. Bata cire hijab ɗin jikinta ba kawai ta haɗa komai a jaka. Ta zuba takalmi ta fita. Sai ta fara biya ɗakin Asabe ta ce mata idan Mujahid ya dawo ta ce masa bata dawo ba. Tana fita ta tafi Nafif. Kai tsaye ta faɗa masa inda zai kai ta. Ta ɓangaren Nazir kuwa a motan Al'amin suka tafi har zuwa station ɗin. Suna tsaye jikin kanta. Suna roƙar su kan a bar su ga Ahmad amma aka tabbatar musu da baya nan. Suna ta roƙa a bar su shiga kowane ofis ma amma sam an ƙi yarda. Suna nan tsaye suna ta roƙo ita kuma ta shigo. Tana rungume da flat file a ƙirjinta. Nazir ya fara ganin ta. Ta tsorata sosai kuwa Umma gata. Cak ta tsaya ta kasa motsawa. Umma ta je tana kallonta, gabanta na faɗuwa don ita ma ta tabbatar Sadiya ce. Da sauri Salima ta juya da niyyar fita. Umma ta yi saurin cewa don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sadiya ki tsaya. Jack ta tsaya har Umma ta ƙarasa inda take. Sal Amin ma suka ƙarasa. Kallon kallo suke yi tsakanin da barista. Umma kuwa ta kasa cewa komai. Don Allah ku fita sai ku yi maganar ku a waje. Ɗaya daga cikin folis ɗin da ke tsaye ya yi maganar. Sai ta juya ta kalle shi sannan ta fita. Umma da sauri suka rufa mata baya. Wallahi ba ni bace Sadiya da kuke faɗi. Jin haka yasa Umma ta fashe da kuka. Me muka yi maki Sadiya? Kika tsane mu haka? Kar ki mana haka. Mun san an miki rashin adalci amma ni kaina wallahi ba da son raina ne miki haka ba. Dan Allah ki yafe mana Sadiya. Ganin yadda Umma ta ruɗe tana kuka ya saka barista jin hawaye ita ma. Ta saka hannu tana goge wa Umma sannan ta ce dan Allah mu je gida zan maku bayanin komai. Ɗan'uwa Umma ta kalle ta tare da rungume ta. Allah na gode maka da ka bayyana min ke. Barmishi Nazir yana faɗin ni daman na san ko a mafarki na ga adda zan gane ta. Barmishi kawai ta yi idan ta cike da wasu hawayen na tausayin wannan family da suke mata kallon 'yar uwarsu. Kuma tafi gidan Umma sai ya ƙara gwargware komai cewa Al'amin. Suna cikin tafiya suna ta hira su. Nazir sai ƙara cewa yake wallahi Hajiya ta shiga uku. Sadiya ta da za ta rama duk irin azabtarwar da suka mata ita da Aiman. Adda, amma ya aka yi kika zama barista, ni kuma ina nan ban gama karatu ba. Ta kasa cewa komai, ya sunanta? Ta faɗa tana janyo Islam. Ita kwa Islam ta zame saboda bata santa ba. 'Yar rikon da kwa ɗauko ke da Aiman mana, ta girma kin manta kenan? Kin manta ta kenan? Nan ma bata ce komai ba, har sai da suka je gidan Umma suka zauna a falo sannan ta ce ina son dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Muna jinki. Wallahi kun san babu wani sarki sai Allah, to wallahi ban san Sadiya ba,
kuma ni ba ita bace. Sunana Salima, ni haifaffiyar Bauchi ce, amma muna zama a nan cikin Kano. Da a ce babu iyaye da 'yan uwa a gabana, da zan yarda ni ce Sadiya, ko da kuwa ba ni bace ba, amma zan iya dafa muku Alƙur'ani don ku yarda cewa ba ni bace Sadiyar da kuke danganta ni da ita. Umma ta fashe da kuka sosai, Salima ta ci gaba da faɗin, na san bayyana ta zai tado da ɗacin rashin Sadiya a ranku. Ku yi mata addu'a, amma wallahi ba ni bace. A take ta ba su labarin yadda suka yi da Aiman ma, sannan ta fiddo wayarta tana nuna musu family pic ɗinsu tun na yarinta har na girman su, sannan ta kira mamanta a gurin ta ba ta labarin abin da ke faruwa. A nan ne maman ta ba ta ƙwarin gwiwar ta tsaya wa Aiman ɗin. Tana gama wayar Umma ta ƙara fashewa da kuka, daidai lokacin Malik ya sallama ya shigo. Umma Sadiya nake gani da gaske, ita ce kuma farki nake. Dukkansu kowa ya kasa cewa komai, ba Sadiya bace zo ka zauna, zama yana kallanta yana cewa gaskiya ban yarda ba ita bace. Ka san dai ba zan maka ƙarya ba, tunda ban taɓa yi maka ba. A jiya zuciya barista ta yi sannan ta ce Umma, dan Allah ki bani labarin Sadiya da Aiman. Shiru da ɗanyi kafin ta ce zan baki labarin Aiman da Sadiya, amma babu abin da ke cikin labarinsu wanda zai miki daɗi. Ta ɗan goge hawaye sannan ta fara bata labari tun daga tashinta da haɗuwarta da Aiman har zuwa aurensu. Malik ya goge guntun hawayen shi don inda aka ba da labarin Sadiya yana ganin kamar shi ne silar komai. Salima ma tun kafin a gama ba da labarin take kuka, ko bayan da Umma ta gama ba da labarin ta kalle ta idan ta sharkaf da hawaye ta ce Umma, gaskiya duk wanda ya ji labarinsu dole ya tausaya musu. Na yi alƙawarin insha Allahu zan kuɓutar da shi, kuma zan nemo inda Sabina take, don duk ita ce sila. Allah ya ji ɗan Sadiya ya mata rahama. Amin ya rabi, amma baki faɗa mana sunanki ba. Sunana Salima. Ni har yanzu na kasa gaskata ba ke bace Sadiya. Za ka gaskata ko a nan gaba, saboda ni ba da cutar sikila. Kaga sikila ba a warkewa, sai dai ta leƙo ta koma. Amma komai naku iri ɗaya, ita ma abu kaɗan ki saka ta kuka. Da sauri ya tashi ɗauko hotunan Sadiya na biki, sannan ya nuna mata wasu a waya. Gaskiya muna kama kamar mata ɓaci, gaba ɗaya ni kwafi ɗinta ce, tamkar an tsaga kara. Sadiya a gabana ta tashi kuma ba tabbata ba. Gashi ko hotunan kuna yara duk kamar ku ɗaya ne. Bari in ƙaryata ki, sannan a gida aka haife ta, bari ina ce ko 'yan biyu ne ku. Wannan wata baiwa ce ta Ubangiji, kuma don Allah ina neman wata alfarma a gurinki. Ina jin ki Allah ya sa zan iya. Za ki iya mana, don Allah ina so ki nuna dangin mu ke ce Sadiya, saboda ki ƙwatarwa da Aiman haƙƙinsa a gurinsu. Amma ai ban san wasu abubuwan ba. Kin sani, dan ban ɓoye maki komai ba. Shikenan insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina. Sai alfarma ta biyu. Ina so don Allah ki aktin kamar ke ce Sadiya a gaban Aiman. Don wallahi ba zai yarda baki ba ce matuƙar bai samu gamsassun bayani ba. Idan kika ce ke ce Sadiya zai samu ƙarfin gwiwa amsa miki duk tambayoyin da kika masa, sannan a kotu ma zai samu ƙarfin da zai iya ƙaryata zargin da ake masa. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta ce Umma, ki yi haƙuri ba zan iya ba, saboda Sadiya matar shi ce, ni kuma ina da aure, kar wani abu ya faru ina tsoro, saboda mijina yana da tsananin kishi. Asha, oke matar aure ce? Wata na 6 da yin aure. Na so a ce a budurwa muka haɗu da ke, da min fi murna Sadiya ta dawo gare mu, amma duk da haka ina neman alfarma ki tsaya matsayin Sadiya har zuwa lokacin da za a gama shari'a. Idan ya dawo gida zan sanar masa da komai. Za ki iya yi min wannan alfarma a matsayina na uwa. Kafa mata idanu ta yi tana jiran amsa, ita ku barista ta sauke kanta ƙasa tana jin wani irin tashin hankali. Ɗaukowa ta yi muryarta kamar mai shirin yin kuka. Na amince. Ta furta, muryar tana rawa. Mun gode sosai da wannan taimakon da kika yi mana. Allah ya saka miki da dukkanin alkhairinsa. Amin ya rabbi. Momi, in kai ta gidan Hajiya mama yanzu? Yamma ta yi, ka bari sai ta nutsu. Yanzu dai ku tashi ku maida ita gida. Har kofar gida suka ajiye ta suka yi mata sallama sannan suka tafi. Gabanta na faɗuwa ta shiga ciki. Nokin ta a kofar pad ɗinta. Sannan ta tsaya. Asabe ce ta buɗe mata tare da yi mata sani da zuwa. A falo ta tarar da shi. Ta yi murmushi tare da faɗin, ashe ka dawo. Ina fatan dai ka ci abinci ko? Daga ina kike? Sai ta zauna kan kujerar da ke gefensa, sannan ta ce na je nemo gaskiya ne akan shari'ar da muke shirin yi. Ina fatan ka ci abinci. Na ci tun a ofis, kuma ba ni tare da yunwa. Tashi ya ɗauki ki a center table ya fita, ba tare da ya ƙara ce mata komai ba. Baki ta sake kawai tana bin shi da kallo. 10:38 na dare.
Tana zaune a falo tana kallo amma a zahirin gaskiya hankalinta ba akan kallon yake ba. Tana jin hon ɗin motarsa ta miƙe tsaye tare da ƙarasawa ƙofar sai kuma kawai ta koma falon ta tsaya. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai yana ƙoƙarin wucewa ta gabansa. Me na yi maka? Idan wani laifi ne ya kamata ka faɗa min in baka haƙuri, amma bai kamata ka azabtar da ni da fushinka ba. Salima, ki maza ki bani guri in wuce. Babu abin da kika min, ina buƙatar hutu ne kawai. Hannu ya saka ya matsar da ita gefe sannan ya wuce, da ita ta bi shi tare da fashewa da kuka. Ta fi minti 20 tana kuka sannan ta share hawayenta ta koma kan kujera ta naɗe ƙafafuwanta tare da jingina jikinta da kujera. Kusan minti 30 tana zaune a gurin kafin bacci ya yi awon gaba da ita. Kiran sallar farko na asuba ya tashe ta, a hankali ta fara buɗe ido ta ganta a nan inda take kan kujera. Wani matsanancin ciwon kai ta ji, ta riƙe kan sannan ta tashi ta nufi bedroom ɗinta. Dalit ta shiga ta yi alwala sannan ta yi nafila raka'a 2, ta yi addu'o'i sosai sannan ta gabatar da farillarta. Kuka sosai ta sha, sam ta kasa samun nutsuwa, gari na fara haske ta miƙe ta nufi ɗakin Mujahid. Akan abin sallah ta da shi da alama shi ma a gida ya yi sallah. Gefen gado ta zauna sannan ta ce, ina kwana? Shiru-shiru bai amsa ba, ya sa ta sake cewa na zo mai magana da kai. Ina jinki, ya furta ba tare da ya kalle ta ba. Mujahid daman baka so na ka aure ni? Juyowa ya kalle ta ya ce, ke ma kanki za ki iya ba wa kanki amsa, amma meye na yi maka ka tsane ni? Ko abinci na baka ci, ka daina zama mi hira, duk wani abu na jin daɗi ka ɗauke min. Sai kuma ta fashe da kuka, shi ma cikin tashin hankali ya matso ya riƙe ta yana rarrashi. Da ƙyar ta haƙura ta daina kukan. Ki haƙuri ban yi don in ɓata miki ba. Ina son ki, kin san ina matuƙar ƙaunar ki. Amma wannan kis ɗin shi ne ba ni so ko kaɗan. Ɗan goge hawaye ta sannan ta ce ka yi haƙuri insha Allah babu abin da zai faru. Addu'ar ka kawai nake buƙata mijina. Tashi ya dawo kusa da ita sannan ya ƙarasa goge mata fuskar ya ce, ya isa ka kin ji ki haƙuri ba zan ƙara ba. Tare suka shiga kicin suka haɗa breakfast suka yi. Bayan sun gama, ta shirya ya sauke ta a station. Har ta fara tafiya ya kira sunan ta juyo. Ki kula min da kanki, kuma idan kin gama kira na ɗauke ki. To mijina, yadda ka ce haka za a yi. Tana shiga kai tsaye ofis ɗin Ahmad ta nufa. Bayan sun gaisa ya ɗan tsokane ta, kan bata daddara ba ta sake dawowa ta ce masa ai ita sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Tana nan zaune aka shigo da Aiman ɗin, gaban ta ya mummunan faɗuwa saboda yadda yake kallon ta ɗan tsorata, musamman da tuna abin da ya faru a jiya. Bayan kowa ya fita, an bar ta daga ita sai shi. Ta ɗan ɗago ido ta kalle shi, ta ga ita ɗin yake kallo baya ko ƙiftawa. Ka yi haƙuri yaya Aiman don Allah, ka bani haɗin kai don mu fitar da kai daga zargi. Kenan daman ba mafarki ba ne ke ce Sadiya? Sadiya mene miki? Ko har yanzu baki wuce da abin da aka miki ba, shi yasa baki so ki faɗa mana gaskiya. Bata san lokacin da hawaye ya sauka a idanunta ba. Kallon da yake mata ya tabbatar mata da yana son Sadiya. Hannu ta sa ta goge hawaye sannan ta ce, yanzu ai na dawo gare ka yaya Aiman, don Allah ka daure ka bani haɗin kai, idan aka fidda kai za mu ƙarasa magana, saboda a halin yanzu ba mu da wani cikakken lokaci. Ya kasa furta komai, shi ma hawayen kawai yake yi. Da kin ƙara jinkiri, da sai dai ki zo ki a ce miki na mutu. Ina son ki Sadiya, ina ganin ba zan iya rayuwa babu ke ba, har cikin raina nake ƙaunar ki. Kuka ne yake neman kubce mata, ga tsananin fargaba, amma ta daure dai ta ce, yaya Aiman, ba nan ya kamata mu yi maganar ba, don Allah ka bari mu yi abin da ya kawo mu. Na fi ƙauna ka fita daga nan, idan ya so sauran magana mu tattauna a gida. Kai kawai yake gyaɗawa kamar wani ƙaramin yaro, ta tsaya tana kallon sa tamkar za ta fashe da kuka. Tana masa tambaya yana ba ta amsa har ta gama samun duk abin da take nema daga gurinsa. Ina so a kotu kar ka ji tsoron duk wata tambaya. Ka saka a ranka gaskiya za ka faɗa, kuma insha Allah ba zai bar wannan azzaluman su yi nasara a kanka ba. Kai ya ƙara gyaɗawa, ta miƙe tsaye tana faɗin, wataƙila ba za mu ƙara haɗuwa ba sai a kotu. Zan je in samu sauran shaidu, in haɗa su gaba ɗaya. Ka dage da addu'a, ka kula da kanka sosai don Allah. Sadiya shi ne abin da ya ƙara furtawa. Tana juyowa ta ga hannunsa a saitin zuciyarsa. Ina son ki. Tari ne ya sauke masa, shi ya sa ma da ƙyar ya iya ƙarasa magana. Ta yi saurin buɗe jaka ta ɗauko gorar ruwa ta miƙa masa, ya girgiza kai alamun ba zai karɓa ba. Kuka ta fashe da shi tare da tashi ta fita. Kai tsaye ofis ɗin DPO ta nufa saboda Ahmad baya nan. Tare suka dawo suka iske shi a duƙe, amma jin sun shigo ya saka shi ɗago jajayen idanunsa yana kallon ta. Don Allah ku kai shi asibiti.
ta faɗa muryar ta cike da alamun kuka. Bata bar station ɗin ba sai ta tabbatar an tafi da shi. Zuciyarta ta bata shawarar ta je gidan Umma, sai kuma wata zuciyar ta ce mata a'a ta je gidan Hajiya, tunda a ranar da ta je gidan Umma Nazir ya mata kwatanci. Nafifatu ta faɗa masa inda zai kai ta. Bata sha wahala ba wajen samun gidan, kasancewar Hajiya sananniya ce a unguwar, duk da kasancewar unguwar ta masu kuɗi ce babu wata hayaniya sosai. Da ta yi nokin masu gadi suka buɗe tana ankare da yadda suka tsorata da ganinta. Masa suka yi ta shiga, gabanta na faɗuwa don bata san yadda za ta ce ba, tunda duk yadda za ta yi ta san sai sun fahimci ba Sadiya ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abida ta faɗa tare da komawa ciki da gudu. Ita kwa Salima tsayawa tana ƙarewa falon kallo. Tana nan tsaye ta ji takunsu. Ta juyo ta kalle su. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Shine abin da Hajiya ta faɗa tare da zubewa. Sai Abida ce ta yi saurin ta rubuta, Ruqayya kam hannunta na karkarwa ta kira Baba Murtala. Hajiya kuwa ana saka mata ruwa a fuska ta farfaɗo. Ku maida ni ciki shine abin da take faɗa. Salima kuwa tana nan inda take tsaye, ta ƙi ko ƙara takun. Sai ta ga suna neman ɗaukan ta sannan ta yi saurin cewa, ko kun shiga zan biyo ku saboda wajenta na zo. Abi ta kankame Ruqayya tare da ƙwalla uban ƙara. Hajiya kuwa tuni ta ƙara suma. Ganin Salima Basara Rajiya na tsoron fatalwa. Duk wannan faɗan nata. Ganin Salima ta fara nufosin ne ya saka su tashi da gudu suka bar wurin, sai jin rufe ƙofa ta yi. Ashe kuna da tsoro amma kuka cutar da bawan Allah? Ruwan ta ɗebo ta shafa wa Hajiya Umma fuska, tana buɗe ido ta yi arangama da ita. Aiko ta zabura ta miƙe za ta ruga tamkar ba ita bace ba take dogara sanda. Da sauri Salima ta riƙo ta, haba Hajiya gurin ki na zo. Innahu min Sulaimanu. Bata ƙarasa ba ta saki fitsari tare da ƙara sumewa a gurin. Masu kuna jifa. Dariya sosai Salima take, ta zauna kan kujera tare da rungume flat pie, ta tankwashe kafafunta tana dariya. Tana zaune yar aikin su ta shigo da flask na ruwan zafi a hannunta. Ai tana ganin wadda ke a zaune ta yadda flask ɗin tana salati ta koma da gudu. Masu sauraron mu, dariya ba za ta bari in ci gaba ba. Zan dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku yi ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.